Kasan wani abu? Gaskiya kamata a ce ka tashi mun dan fita waje mun zagaya koya ne. Ka yi kwana biyu a gida bayan da kake zuwa. Wallahi Ɗanliti ba wani abu yake hana na fita ba. Amma ba wani abu nake tsoro ba yadda yarinyar nan take bi na. Duk inda na je ba ta kyale ni. Allah ya sa ga ina haƙuri na zauna a gida. Na sarki. Kuma ka san kwa kuɗa da na shigo na tare da ita ƙofar gida suna tsaye? Tare da Zainab suka zo? Kai yanzu ga wata ta damu da kai komai naka ta mallaka ma komai a rayuwa amma kai hankalinka baya kanta. Ga mai kyau. Malam Ɗanliti. Sallallahu. Wanda ba sa soyayya sun huta. Waɗanda suke soyayya su suka huta. Allah wallahi. Ba ka san soyayya bane. Yanzu ni da ba na soyayya na makale a gida? Ba na tunanin fita wata talame ni. Ni ma yar mayu ce ta rike min wuta. Yar mayu ce. Allah ya samu dace ya dai kamata gaskiya. Nan ta fara tas. Koya ne. Yar mayu ce. Ka samu. Kamata lokaci kaji. Amma anya ku aboki da dagin yaran nan ba mayu bane. Yanzu dai yau duk wani maganan mayu maganan waya ajita. Ka tashi mu fita mu je kaji? Tashi. An fadan sai zan je fa. Kuma ne. Assalamu alaikum. Mama? Mama, me ya faru? Me yasa kike kuka? Mama don Allah me ya faru? Mama, me ya faru? Me yasa kike kuka? Yanzu tsakani da Allah, wannan yarinyar Zainab aka za ta jawo min abin magana. Tunda mahaifinta ya faɗi ya mutu, nake ɗawainiya da ita, amma kwata-kwata bata san me nake yi ba. Tana ja min abin magana. Mama don Allah ki haƙuri. Ki daina kuka gaya mana me ya faru. Wai wannan yaron ya zo har gidan nan, har cikin gidan nan ya gama zagin mu ta uwa ta uba. Wai har ya ce, wai ni nake mai asiri, wai dan yarinyar nan ta so shi. Yanzu abin da ta jawo mini ya kamata? Kai. Ƙarya yake mama, wallahi ƙarya yake. Dole ya so ni, dole ya so ni wallahi, don ina son sa wallahi, dole ya so ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ka san dalilin da yasa na sa maka suna Iro? To, zan gaya ma. Iro, sunan da na sama Iro, sunan ɗana ne da ya rasu. Kuma ya rasu ne ko kuma ya zama ajalinsa sanadiyar duka da ya sha a fadar wannan azalimin mai gari. Saboda haka ina son jama kunni, in gaya ma magana ta ƙarshe. Ba na so naga kana takara da ɗan gidan mai garin nan. Saboda azaba kala-kala sai isa yi maka akan wannan matsalar kana takara da ɗansa. Kuma abin da Allah ya rage wa ya zaki ya tabbatar min cewar kai ba son yarinyar kake ba. Shine ma dalilin da yasa ya ɗaga ma kafa. Amma in ban da haka wallahi azabar da zaka ci ta gobe ta jibo kullum sai an maka azaba akan wannan. Saboda haka ka yi haƙuri ka fita sabgar wannan yarinya domin a zauna lafiya. Wannan shine shawarar da zan baka. In kunne ya ji ganga jiki ya tsira Iro. Menene matsalar ki? Kina fishi da ni ne? Me kika masa? Na kasa jura abin da yawa mama. Shi yasa na je na gane da shi kuskurensa. Amma gaskiya kawata kin san biki min kara ba. Kin san yadda nake son sa. Saboda kina son shi yayi wa mama abu sai in kyale shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nadia, wai me yake daminki? Yau kwata-kwata kin in nishaɗi a gidan nan kin zauna kin yi shiru. Na rasa me yake daminki.
Haba Nadiya. Haba Nadiya, ni fa mamanki ce. In baki faɗa min damuwar ki ba wa za ki faɗawa? Kawata me ke faruwa? Ki je waje Iro na jiran ki. Nadiya, ba za ki faɗa min damuwar ki ba? Kawata na baki wani shawara mana. Ni ban ga matsalar dan Zubairu baya so na, kin ga ina son sa kamar na mutu, yana nuna min kiyayya kala kala. Ke ma kuma kina son Iro kamar ki mutu, amma yana nuna miki walakanci kala kala saboda ya ga kina son sa. Amma kuma Iro yana nuna min alamu da dama na cewa ne yake so. Ke ma kuma Zubairu na nuna miki alamu da yawa na cewa yana son ki. Ina ganin gaskiya in ba damuwa mu je mu yi tunani. Amma daga ta kawata, anya kina da hankali kuwa? To ai ko da zan shekara 100 a garin nan, a ce Iro bai kalle ni ba, zan ci gaba da zama a garin nan har sai ranar da Iro ya ce yana sona. Kin ji me nace miki ai? Zainab, Nadiya, amma zan faɗa muku wata magana. Kada ku sake ko da wasa namiji ya shiga tsakaninku, saurayi ya shiga tsakaninku. Amma kin san saboda yaran nan take zaune a garin nan, idan ba da ban haka ba babu abin da zai kawo ta garin nan ta zo ta zauna, saboda ke kin san halin gidansu. Mama bata fahimce ni bane. Yi min shiru, ta ya za a ta fahimce ki? Mama ki hakuri, insha Allah komai zai zo gare shi. Shikenan Nadiya, ni ma ina son ki ƙara yin hakuri. Ba komai. To shikenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. A'a. Sannu da zuwa. Yawwa. Sannu da zuwa. Hajiya Ladi. Shigo mu shiga ciki. A'a. To mu tsaya ma daga nan mana ai ya To isa. bara da ko miki tabarma. To shikenan. Ni da ba ma sai da ma abin zama nan ma. A wallahi ki zauna ga tabarma kuma kin zauna a kan nan. Bismillahir rahmanir rahim. Sannu da zuwa. Yawwa. Ina wuni? Lafiya. Ina gajiya. Amu da lafiya. Kuna nan kalau? Lafiya kalau. Ina ƴaƴan namu na gidan shiru yau. Sun tafi siyo ice. Yawwa. Daman na zo ne maganar yaran nan. Saboda shi dai Iro ya fi son Zainab. Ya ce shi dai baya son ƙawan nan tata. Amma ya kika gani? Zainaba bata dace da Ira ba. Hajiya, ita kanta Nadiya abinda isa na kyale ta take kula shi saboda kin gani kar ta ce mini ta ga kamar babu daɗi in hana ta kula shi. Amma tsakani da Allah